da za a fara yaƙi, Sa'ad ya ce to ni ba zan tsaya a nan ba, zan shiga cikin fagen yaƙi. Abubakar Siddiqu ka zo ka tsaya a nan. Shine sayyidina Ali wataran ina cikin almajiransa yake cewa yanzu in ne muku tambaya wace irin ansa za ku bani? Suka ce wace tambaya ce? A ganin ku wane ne yafi kowa sadaukantaka a duniya? Suka hada baki suka ce ya imamu ai ba wani sadauki a duniya sai kai. Sai ce to ni na ba haka bane, babu sadauki a duniya sai Abubakar Siddiqu. Yace shine ya tsaya a bakin Arishu ranar Badar. Dan ba ku ga Arishin bane, ba ku ga abin da aka yi ba. Da kun ga Arishin da aka yi, da kun ga aikin da aka yi, da kun yadda da Abubakar sadauki ne. Shine izara kan sakali ya tsaya a bakin wannan Arishi da aka yi wa shugaba alayhi salatu wassalam. To a wannan rana sun isa ne, in ji sayyidina Ali, rana Alhamis. Ran Alhamis yace ga doguwar tafiya ta tashin hankali, yace amma suna zuwa shugaba sai aka yi masa shimfiɗa a jikin wata bishiya. To tun da aka yi masa shimfiɗa yace muna zaton zama zai yi, yace kawai yana zuwa gurin nan sai muka ja ce Allahu Akbar, ya tada sallah. Sayyidina Ali yace duk wanda yake gurin nan sai da bacci imam ikayar da shi, shugaba kiran Allah kawai yake yi. In yi sujadan nan sai dai ka yana ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Sayyidina Ali yace tun da i fara sallan nan bai yi sallama ba har alfujir yake to. Sallah kurin yake yi. Yace idan ya ruku'u sai dai ka ji dis hawaye suna zuba, hawaye ina zuba. Shugaba akwai azima malam. Saboda haka ya kwana ina sallan nan bai gengedi ba ko na minti daya. To sai safiya ta yi, kaga juma'a ta zo kenan, wanda a ran nan za a raba tsakanin ƙarya da gaskiya. To shikenan farko shugaba alayhi salatu wassalam sai sayyidina Abubakar yana tare da shi a cikin Arish, sai ya ga shugaba ya daga hannu kuma yana ta addu'a, ina ta addu'a, rawaninsa ya faɗi, jikinsa jijiyoyinsa sun tashi, ina ta addu'a, ya karka hallakar da mu a nan gurin. Can kuma sai ya ga shugaba ya kwanta a kan cinyarsa. Da ya kwanta sai kuma ba minti biyu sai ya farka, sai kuma fuskarsa tana kyalkyali, ina cewa sai huzamul jam'u sai walluna dubur, sai huzamul jam'u, ya kai ikawo, haka ya dinga yi. To da safiya sai shugaba alayhi salatu wassalam ya ce to abinda zai fara yi yanzu zai nuna masari'u ahli badarin. Duk inda za a kashe kowa sai ya nuna gurin. Ga inda za a kashe Abu Jahil nan gun za a kashe Uqbatu dan Abi Mu'aydin, nan za a kashe wani, nan za a duk sai da ya nuna su. Wannan karfin ilimi ne da ya wuce kwakwalwar mai hankali kuma anan. To ya zo shirya su a sahu kuma ya gaya musu, ya ce ga doka, kar wanda izaro takobinsa daga gidanta, duk kowa ya bar takobi a cikin gidanta, kar ya fito da ita. Amma duk mai kibiya ya shirya ta, idan an matso yace kar a fara aiki da takobi, da kibiya za a fara aiki. Wani ilimi ne na daban, lamari sai annabi. To shine fa yana cikin shirya rundunan nan sai ga tambarin Qurayshawa nan suna kaɗe sun. Shugaba ya ce Allahumma hazihi Qurayshun qad aqbalat bi khuyala'iha wa fakhriha tahadduka wa tukazzibu rasulaka. Allahumma fa nasraka allazi wa'adtani, ina so ka kawo min nasarar nan da kai min alƙawarinta.
malam ina cikin shirya su, ina sa wannan a nan, isa wannan a nan, isa wannan a nan, ba sai ga wata guguwar iska nan ta taho ba. Guguwar iska nan ta firgita sahabbai, sai aka ga yana murmushi, yace mala'ika Jibrilu ne da tawagan mala'iku guda 2000. Can sai ga wata guguwar iskan nan, yace ga Mika'ilu nan da tawagan mala'iku guda 1000. Haka dai sai da mala'iku 5000 suka sauka. To tun daga nan shugaba ya nuna musu cewa kuma fa abun ya wuce hatta su sahabban ma, su ma ba wai magana Abu Sufyan ba magana sahabbai ba, magana tafi karfin kowa yanzu. Da Allah ya gaya masa sanda i gama addu'an nan, ai sai ima bayani, istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Ga mala'iku nan 1000 zan aiko da su yanzu. To an ce 1000 sai aka ce to yanzu an canja kuma bi 5000 min al malaikati musawwimin, mala'iku 5000 za a kawo. Inda ka daga hannu kana cewa a kawo taimako, ai an gama kuma yanzu. To shikenan shugaba ya gama shirya rundunarsa, duk shirin da za a yi an yi, abinda zai gaya musu ya gaya musu.